Sabon mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Chelsea wato Xabi Alonso ya sauka birnin London domin kama aiki. Idan muka duba Xabi Alonso ya riƙe kungiyar kwallon kafa ta Bayer Leverkusen. A kungiyar kwallon kafa ta Bayer Leverkusen ya yi wasanni akalla kusan 52 ba tare da an doke shi ba. Kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid nan ma ya yi wasanni da kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid suka kore shi, amma kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid ba karamin kokari ya yi ba matuƙa sosai. Sannan dai Xabi Alonso zai so aiki ranar 1 ga watan Yuni. Gaskiya muna taya sa murna da wannan aiki da ya samu. Sannan muna taya kungiyar kwallon kafa ta Chelsea murna da wannan sabon ango na kungiyar kwallon kafa ta Chelsea. Muna taya sa murna matuƙa sosai. Dan wasa Oscar ya koma kungiyar kwallon kafa ta Crystal Palace a matsayi na kyauta. Idan muka duba dan wasa wato Oscar dan asalin ƙasar Spain daga kungiyar kwallon kafa ta Celta Vigo ya zo matsayi na kyauta ne a kungiyar kwallon kafa ta Crystal Palace. Idan ya zo kungiyar kwallon kafa ta Crystal Palace zai taimaka wa kungiyar matuƙa sosai. A yanzu dai kungiyar kwallon kafa ta Crystal Palace ta sa dan wasan a matsayin na farko wanda za ta so buga wasa da su a gasar Premier League ta kasar Ingila wacce za a soma a ga watan Agusta mai kamawa. Sabon mai horar da kungiyar kwallon kafa ta Portugal wato Jorge Jesus ya zaɓi ɗan wasa wato Pepe a matsayin mataimakinsa wanda zai taimaka masa akan abin da ya shafi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal. Kuma shi wannan Jesus ɗin zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal sosai matuƙa. Sannan muna taya shi murna da samun wannan aikin kuma muna masa fatan nasara sosai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami tana nazari akan ɗaukar ɗan wasa wato Bozenham mai tsaron raga tsibirin Kemba. Idan muka duba wannan mai tsaron ragar idan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami zai taimaka wa ƙungiyar matuƙa sosai. Idan ya zo ya haɗa da ɗan wasa Lionel Messi, Casemiro da Suarez zai taimaka wa ƙungiyar matuƙa sosai. Idan ka duba shi ya yi ƙoƙari a wasa da suka buga da su da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, kuma za ka yaba wa ɗan wasan irin ƙoƙarin da yake matuƙa a harkar ƙwallon ƙafa gaskiya. Kuma a yanzu ɗan wasan shi ne ɗan wasa misali mai tsaron raga wanda ya fi kowane ɗan wasa a mabiya a shafin Instagram. Bayan tashi daga wasan ɗan wasa Lamine Yamal ya ce yana tausayawa ɗan wasa Cristiano Ronaldo matuƙa sosai. Ɗan wasa Lamine yake cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo ɗan bal ne matuƙa mai haƙuri da ƙwazo da nasarori sosai, ya cimma nasarori da dama a rayuwarsa. Ɗan wasa Lamine yake cewa shi a rayuwarsa bai ƙara ganin girman ɗan wasa Cristiano Ronaldo ba sai a jiya lokacin da suka fafata. Yake cewa ɗan wasa Cristiano Ronaldo gaskiya ɗan wasa ne mai kyau. Shi kansa ɗan wasa Cristiano Ronaldo yake cewa kofin da ya ɗauka a 2016 daidai yake da gasar cin kofin duniya. Idan ba ku manta ba dai a jiya dai dan wasa Cristiano Ronaldo kafin a buga wasan kungiyar kwallon kafa ta Portugal da kungiyar kwallon kafa ta kasar Spain yake cewa wannan gasar ita ce ta karshe. Amma a yanzu haka akwai wani rahoto da ke cewa dan wasa Cristiano Ronaldo yana so ya sake dawowa domin ya taka gasar cin kofin duniya a shekaru masu zuwa. Amma kuna ganin dan wasa Cristiano Ronaldo zai iya kuwa? Lokacin girmansa ya riga da ya ja. Duk da cewa dan wasa Cristiano Ronaldo har yanzu yana matukar kokari a kungiyoyinsa matuka da shi dan wasa Lionel Messi ba za a iya samun yan wasanni waɗanda za su kai su shekaru kuma bal tana yi da su, amma duka yan wasannin ba na tunanin za su sake buga gasar cin kofin duniya a nan gaba. A yanzu da kungiyar kwallon kafa ta kasar Spain za su fafata da su da kungiyar kwallon kafa ta kasar Belgium ne ta doke kungiyar kwallon kafa ta kasar America, wanda mutane suna ta cece kuce akan wannan jangatin da aka ba dan wasan kungiyar kwallon kafa ta kasar America. Mutane suna tunanin cewa idan aka zo ma wannan busar ba ma za a yi gaskiya ba. A inda aka fi karfin da harkar kwallon kafa to wasu sai dai ka yi haƙuri gaskiya. A dai jiya da kungiyar kwallon kafa ta kasar Belgium ta doki kungiyar ta mata mugun